yana da daɗi, so yana da zafi. Aisha ki aminta da ni, labarin zuciya. La labarin zuciya, gata nan masoyiya, gata nan farin cikin zuciya, gata nan sahibar zuciya, gata nan Aisha rayuwa ta sai da ke, Aisha sarauniyar zuciya. Zuciyata tana tunanin Aisha, sai na shirya na tafi makaranta don na ga Aisha. Wayo zuciya, haɗuwata da Aisha, kalamin so na bayyana wa Aisha. Ta shiru ne ko zafi a zuciya. Sani na sha wuya kan soyayyar Aisha, ni kullum a zuciya tunanin Aisha. Daure ki kula da ni, so yana da daɗi, so yana da zafi. Labarin masoyiya. Ke zuciya, kalamin so da kauna na bayyana wa Aisha. Ta shiru bata ce ta aminta ba, bata ce min a'a ba, ni kuma zafi a zuciya. Ashe so yana da zafi, gashi ya sa garin Kano yayi min zafi. Labarin masoyiya. So yana da daɗi, so yana da zafi. Aisha ki aminta da ni, labarin zuciya. Soyayya tana da zafi, ta sa zana bar Kano, sai na yi kolin ɗin yayata malama. Sai na ce mata na tafi, sai wata rana malama sai ta ce ina za ka je. Sai na gaya mata sirrin da ke zuciya. Aisha ta sa zana bar Kano, tafiyar da ban shirya ba. Sai na ɗauki jaka na rataya, gani zaune cikin mota ina tunanin Aisha ta. Nan da nan na sauka a Zaria, kwana ɗaya tunanin masoyiya. Safe karfe 9 na kira Aisha, ni tunani na taji zafi bana gari. Aisha ta ce da ni yaushe za ka dawo. Na yi zaton firicin Aisha
ta aminta da ni. Soyayya ta karba sai na shirya na dawo garin Kano don masoyiya. Zuciya tana ɗaukin ganin Aisha, sai na shirya na tafi makaranta. Haɗuwata da Aisha, shimfiɗar fuska na gani, na san ban nasara ba. So ban nasara ba. So Aisha, ki so mai sanki, zancen haka ne labarin zuciya. Kashi na biyu ku saurare, za ku je yadda muka yi da Aisha. Humaira masoyiya. So yana da daɗi, so yana da zafi. Aisha ki aminta da ni, labarin zuciya. So yana da daɗi, so yana da zafi. Aisha ki aminta da ni, labarin zuciya.